اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بمشيئة الله زامش قبر كراتم أتكن لتاكن حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة واندا سعيد القهطاني يربو تاشي أيو زامتاشي أكن الدعاء بابي نستن الدعاء تتلي دستن دبير inda malam yace du'a'u ziyaratil quburi addu'a da za a yi yayin da aka ziyarci wato makabarta wannan tana daga cikin sunonin annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata munasaba da mutum ya shiga sai kaga akwai addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta za a karanta a wannan munasabar kullum mutum ya kasance tare da ambaton Allah a duk lokacin da yanayi ya canza masa to ziyarar kabari malamai sun yi mana bayanin ire-iren ziyarar kabari akwai ziyarar kabari wacce take ta wato haramu akwai kuma ziyarar kabari wacce take ta shirka akwai ziyarar kabari wacce take ta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam malam abdurrahman bin nasir as-sa'di marubucin tafsirin nan tafsir karimin rahman shine malamin ash-shaykh muhammad bin salih al-uthaymin rahimahumullah jami'a yana cewa a cikin littafinsa mai suna alqaulus sadid shafi na 70 yana cewa wadhalika annama yuf'alu indaha naw'ani abinda ake yi wato a wajen makabarta din nan naw'ani abubuwa iri biyu ne akwai mashru'un kuma akwai mamnu'un akwai abinda aka shar'anta akwai abinda aka hana amma almashru'un abinda aka shar'anta mutum yayi a makabarta fa huwa ma shara'ahu ash-shari'u min ziyaratil quburi shine abinda shari'a ta shar'anta na ziyartan kabari alal wajhi ash-shar'i ta fuskar shari'a min ghairi shaddi rahlin yazuruha al-muslimu wato ba tare da shaddi rahal ba tare da wato hawa dabba na musamman cewa bari in je in ziyarci kabarin wane ba shaddi rihal shine daga inda kake ka tashi ka je wani gari da sunan in ziyarci kabarin wane ka ayyana mutumin da zaka ziyarci kabarin sa ko kuma ka ce bari in je in yi sallah a masallaci na wuri kaza na musamman la tushaddu rihalu illa ila salati masajid mutum ba zai hawo dabba musamman ya ce bari in ziyarci wuri kaza ba bari in je masallaci kaza in yi sallah ba sai masallatai ya uku nan kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa malam yace mutum zai haka ne mutabi'an li sunna don koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama fa yad'u li ahliha sai wa mutanen da suke makabartan nan addu'a wali aqaribihi wa mu'arifihi da makusantansa da wa'anda ya san su hususan addu'a ta musamman wato idan ka je ziyartan kabari bayan ka yi wa dukkan musulmai addu'a kana iya zuwa kabarin wani wanda ka sani ka tsaya akan kabarin sa kai masa addu'a ta musamman ka kebe shi da addu'a bayan ka yi wa sauran musulmai duka fa yakunu muhsinan ilaihim bidu'a ilahum zai zamanto wato mai kyautata musu wajen addu'a da yayi musu wa muhsinan li nafsihi bi ittiba'i sunna kuma ya kyautata wa kanshi wajen koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin wannan ziyarar sannan kuma wa tadhkiratan lil akhirah tunata zuwani ga lahira shi wanda ya ziyarci kabarin nan zai wa'asu da wannan malam yace al mamnu'u fa nau'ani ziyara da aka hana iri biyu ne akwai muharram wanda yake haramun ne zai zamanto wasilatan li shirki wasila ce da za ta kai mutum zuwa shirka kamar me katamassuhi biha kamar mutun yaje dinga shafan kan kabarin nan yana shafa jikin sa haka ko ya diba wata kasa yaje zai wani abu wattawassuli ila Allah bi ahliha da kuma neman tawassuli zuwa ga Allah da mutanen da aka binne su a makabarta din nan attawassulu ila Allah bi ahliha kace Allah ka gafarta min don wane ko kuma wane ka isar da ni zuwa ga Allah ya zamanto tsani tsakaninka da Allah sannan kuma wasalati inda hada kuma yin sallah a kusa da kabarin waka israje haka kuma kunna fitila mutane su je su kunna fitila akan kabari su zauna ko su yi addu'a ko su yi menene wal binai alaiha da kuma yin gini akan kabarin wal guluwi fiha wa fi ahliha da kuma wuce iyaka a cikin kabarin da kuma mutanen da suke cikin kabarin guluwi a cikin kabari shine abin da yazo makabartan gwange aka fara yi in an zo binne wasu mutane don kasancewa su masu kudi ne ko don manyan malamai ne ko don masu mulki ne sai a ce za a cikin makabartan
ba a cikin inda ake binne sauran musulmai ba sai kaga an zo an binne mutum a wani wuri gefe an zo an zuba yashi akan kabarin sa an zo an sa abulo an kewaye kullun in kaje kabarin nan kaga sabo fil kamar yau aka binne shi kaga kenan aguluwi ne akan kabarin guluwi fiha wa fi ahliha guluwi akan mutane da suke cikin makabarta shine mutum ya kebe su da addu'a wato yayi addu'a ta neman biyan bukatun sa ko a wajen su ko kuma ya roki Allah da albarkacin su ta wajen su ka ambace shi wani ina rokon ka ka roki Allah ya biya mu wani ka biya mu bukata ko kuma ka ce Allah ka biya mu bukata na don darajan wani wannan dukkan su wasila ce ta shirka ka ambaci mutumin kai tsaye shirka ne ka nemi ya zama wasila tare hanya ce ta shirka har wasu don zurfafawa a cikin mutanen da aka binne su a makabarta suna zuwa su ce wai ka roki Allah kai tsaye bukata ka ba ta biya da wuri ba ka roki waɗanda aka binne su a makabarta har suna cewa inna Allah yuwakkilu ala kabri kulli waliyin malakan yaqdi hawaija Allah yana wakilta mala'ika akan kabarin wali da ya mutu mala'ikan nan shine zai dinga zuwa ya biya bukatun mutane da suka roki wannan mamaci yace kai wa fi ba'd al ahyan yakhruju al wali bi nafsihi li yaqdi al hawaija thumma ya'ud waliyin ma zai fita a kabarin sa yaje ya biya bukatan mabukaci da ya roke shi sannan ya dawo wannan daraja wa aka bashi wa yake biyan bukata wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a amma yujibu al muttara idza da'a saboda haka aikin Allah suka dauka suka biya mutane annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam kanshi lokacin da ya koma ga Allah an yi jayayya akan yadda za a yi abin ne shi an yi jayayya akan tube rigansa wajen wanka za mu tube kayan shi ne ko kuma haka za mu yi masa wanka da tufafinsa a jikinsa an yi musu akai wajen neman khalifa bani sa'ad sakifa na bani sa'ad suna can suna neman cewa sa'ad bin ubada shi zai zamanto khalifa nasu musulmai saura kuma suna cewa abubakar ne hagani duk wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai fita yace musu kaza kaza ba saboda haka abinda annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba bai yaloce shi ba to ba zai yaloci kowane irin makhluki ba abu na biyu ash-shirkul akbar wato ziyarar kabari wanda zai zamanto shirka ce babba ka du'a in ahli kuburi kamar mutum ya dinga addu'an waɗanda aka binne su wal istighathati bihim da neman ceto daga wajen su wa talabil hawaij da neman biyan bukata da makamantan su abin da sauran mutane suke yi saboda haka ziyarar kabari ta sunna ita ce take dauke da abubuwa guda biyu na daya yi wa mamata addu'a waɗanda suke kwance kai musu addu'a na biyu kai zaka wa'azi mahaifinka ne malaminka ne abokinka ne yayanka ne sarkin garinku ne ya mutu an zo an binne shi sai zama maka abin wa'azi kai ma wataran zaka zo nan waje duk abin da kake da shi wanda yake kwance nan a cikin su akwai wanda yake da shi amma ya bar wannan abin gidaje ka mallaka ya bar su ya tafi kudin ne ya bar su ya tafi mulkin ne ya bar su ya tafi talaucin ne da rashin ne da rashin lafiya ne duk ya bar su ya tafi saboda haka mun ma masu riskan su ne kamar yadda lafazin addu'a za ta nuna mana malam yace a hadisin Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga makabarta zai ce assalamu alaikum ahlad dari amincin Allah shi tabbata akan ku ya ku mutanen wannan gidan ahlad dari wannan alif da lam da ya shiga na ma'rifa ne wannan dari wanda muka zo zamu shiga ba jinsu dari bane addiyari na'am wa'annan gidajen wato makabarta da aka zo din shi ake nufi diyar jam'u kenan minal mu'minina wal muslimina daga mu'minai da musulmai a cikin su akwai mu'minai wa'anda dama musulmai ne akwai musulmai wa'anda ba mu'minai ba yanzu zaman mun nan dukkan mu musulmai ne amma dukkan mu mu'minai ne ta ɗaya bangaren eh dukkan mu mu'minai ne ta ɗaya bangaren kuma Allahu a'lam mu dukkan mu mu'minai ne don mun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin kiyama da alqadar khairihi wa sharrihi mun yi imani da wannan amma ba mu sani ba wajen fadin subhanahu wataala innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana
وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا وإن سنة مؤمنين قسكي موني سكتا بيكانك إذا ذكر الله وجلت قلوب يزن أنت الله ذاك رزنا أنكرت القرآن ذيك أرامك إيماني كاي توكلي الله كاتير صلى ديدي كان تشير ودا ابن الله باك كمر يد الله ينيما سنتك كما مؤمنون حقا an tambaye wani daga cikin magabata kai mumini ne haka yace in kana nafin imani da Allah da manzon sa da littafai kaza kaza din nan eh ni mumini ne hakan amma in kana nafin innamal mu'minuna ne na cikin wannan sura suratul anfal ko eh yace to ban sani ba saboda haka kullu mu'minin muslimun wa laysa bi kulli muslimin mu'min dukkan mumini muslimi ne amma ba dukkan muslimi bane mumini kuma wayannan sunayen suna daga cikin alfaz da ake cewa idza jama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a in ka hada su a wuri guda ana nufin muslimi wata siffa ce daban mu'mini ma wata siffa ce daban amma in aka bari aka bar dayan aka ce almuslimuna faqat to mu'mini ya shiga ciki in an ce almu'minuna faqat muslimai sun shiga ciki kamar matsayin islam da iman ne hadisin jibril yace اخبرني عن الاسلام سي كوم يتي اخبرني عن الايمان يانا نفي اسلام ماي ركني بيار يانا نفي ايمان ماي ركني شده اما غا وني يازو يانا تبي النبي صلى الله عليه وسلم يتي كازو كانا تباني اكن ايمان سي يتي ان تشهد الله اله الا الله وان محمد رسول الله سي النبي كيرغا مس ركنن مسلمينجي اما كوم يتي يازو يانا تباي اكن ايمان ان سون حدوا وري دا غا يد سكي ان اربا سو غاشي تو انا سلم غا مؤمنين ده مسلمين وانا ان شاء الله بكم لاحقون موما ان الله يا سو زامو رسكيكو ان شاء الله ان الله سو بكم لاحقون زامو رسكيكو ويرحم الله المستقدمين منا والمستاخرين كما منا روكن الله يجي كان وين ده سكا ريغا تفيا المستقدمين كينان وين ده سكا ريغا والمستاخرين ده وين ده سكا يجي كيري كو ده كوكا ريغا مو منا روكن الله يغفرتا مكو يجي كانكو سنن موما ده زامو رسكيكو الله يجي كانمو اسال الله لنا ولكم العافيه ina roka mana wato ni kaina ina addu'a ina roka mu da muke raye da walakum ku da kuke kunci a makabartan nan al'afiya Allah ya kubutar da ku daga dukkan bala'i wannan kenan dai daga cikin addu'o'i assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun ha wa yarhamu Allah almustaqdimina minna والمستاخرين نفتا ان ظاهري ني wannan hadisin wannan hadisin imam muslim ne rawaito shi da imam ibnu majah da wannan lafazin daga buraida suka rawaito wannan hadisin amma wanda muka fada daga ummi aisha radiyallahu anha duk lafazin sun zo haka daidai ne don ka koya ba don baka haddace ba ka rubuta in ka je ka cire ka karanta sai ka shiga mu'mini fassaran shi da Hausa Bahaushe yace mu'mini musulmi ma yace musulmi wanda ya bada gaskiya shine ma'anar mu'mini musulmi ya bada kansa ne eh mu'mini kuma har zuci قالت الاعراب امننا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا سنجي من ايماني aka ce a ku ce mu musulmai ne walamma yadkhul al-iman fi qulubikum imani ba shiga zakatanku ba saboda haka imani kenan aikin zuciya ne a zuciya ake kudurewa alaikum yadda zaka gane kabarin dan uwanka ta hanyoyi dayan biyu ne ko tare kuka yi janaiza da mutane kai wata alama da zaka gane ko kuma baka na akai janaiza wani ya kai ka yace shine kabarin dan uwanka shikenan a wannan lokacin sai ka sa wata alama da zaka gane duk lokacin da ka je sai ka je ka tsaya kai masa addu'a ba tare da wuce iyaka ba cikin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura dutse akan kabarin wannan sahabin Uthman ibn Mad'un ko annabi sallallahu alaihi wasallam yace ata'arrafu biha qabra akhi yace da wannan zan gane kabarin dan uwana amma ba rubutu yayi ba yace fulan dan wane ya mutu ranar kaza shekara kaza ba wannan bane ba kuma gini akai ba
نعم يا lokacin da zakai addu'a a tsaye zakai addu'a amma kafin ayi gama bin ne gawa kana iya ka tsuguna a inda ba kabari ba zakai tsaye kai masa addu'a in ka tsuguna babu lahi amma lokacin da akai janaiza wannan sunna ta nuna annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa akan kabari yayi wa musulmi wanda akai janaiza addu'a ga hadisin abdullahi amr ibn al-as yake nuna cewa in ya mutu a tsaya kan kabarin sa na dan lokaci din nan haka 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 du'a urrihi wannan addu'a ce da za a yi idan aka ga iska ta taso kaga duk canjin yanayi akwai azka amma duk da haka ba mu karanta ba mu sani kawai in kaga iska ta taso kai ka iska sai ka gudu gida ba wani abin nan to annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga guguwar iska ta taso a wani hadisi ma fuskarta tana canzawa sai aga hankalinsa ya tashi Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi ya Rasulullah ya ya kullun innaka wa iska ta tashi kana canza fuska sai in ga ka rikice Nabi sallallahu alaihi wasallam yace wa zai amintar da ni daga abin da ya samu wasu mutane yace akwai mutanen da Allah ya halakar da su da iska ko fa amma samud fa uhliku bi rihin sarsarin atiya kuma Allah yace falamma ra'ahu wajan ahqab واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذور من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجيتنا شنق بيت فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا الله يتي بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها سبيد هكا ألا نائي أي كود عذاب أتكم النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها ya Allah ni ina roƙonka alkhairin wannan iska kuma ina roƙonka ka kare ni daga wato sharrin wannan iska wa a'udubika ina neman tsarinka ka tsare ni min sharri ha daga sharrin wannan iska wato duk wani sharri da iskar take duwa da ita musiba ta cuta ce ko kuma irin guguwar iska ta cire wata itaciya ta buga a jikin mota ta cire kwanan ɗakin wani duk kana roƙon Allah Allah ya kare ka daga wannan wannan hadisin Imam Abu Dawud ne da Ibn Majah suka rawaito su a cikin sunan Ibn Majah wanda yake sahihin sa akwai wannan hadisi kaga wannan addu'a ta kai tattace saboda haka kana iya kai kokari ka haddace Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha dai hadisin kuma hadisin Aisha radiyallahu anha annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha ya Allah ni ina roƙonka alkhairin wannan iskar da ta taso wa khaira ma fiha ina roƙonka alkhairin abinda iskar nan take tahowa da shi wa khaira ma ursilat bihi kuma ina roƙonka alkhairin abin da yasa aka turo wannan iskar ma ursilat bihi me yasa aka turo ta me yasa aka aiko ta to alkhairin abin da yasa aka aiko ta ina roƙonka ya Allah wa a'udhu bika min sharriha ya Allah ina neman tsarinka ka tsare ni daga sharrin wannan iskar wa sharri ma fiha da kuma sharrin abin da ke cikin wannan iskar wa sharri ma ursilat bihi da kuma sharrin abin da yasa aka aiko iskar saboda ita wannan ka gama addu'ar kenan wannan tafi wancan fadi akwai wa khaira ma ursilat da kuma sharri ma ursilat a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa yace kada mu zagi iska idan ka ga guguwar iska ta tashi kada ka zage ta da aikowan Allah ne take zuwa la tasubbu riha ko fa idza ra'aytum ma takrahun idan kuka abinda ba ku so ku dinga cewa Allahumma inna nas'aluka min khairi hadha ar-rih wa hadhihi ar-rih wa khaira ma fiha kamar yadda lai zuwa wannan lafazi in kaga abin da baka so ka nemi tsari amma ba zagi ba domin bata zo ba sai da umarnin Allah hadisi na ruwaya ce ta Imam Bukhari da Muslim rahimahumullah to tare da iska kuma akwai ar-ra'd ko me ce ar-ra'd tsawa da za a ji to idan ka ji tsawa me za ka yi gudu za ka yi ka shiga daki rufe kanka za ka yi wannan hadisin da zamu karanta ba marfu'i bane ga annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka duba a ƙasa rakami na 1 yana cewa kana abdullah ibn zubair radiyallahu anhuma idza sami'a ar-ra'da ha taraka al-haditha wa qala shi abdullah ibn zubair radiyallahu anhuma ya kasance idan yaji tsawa sai ya bar zance da yake ko yana hira da wani ko yana karatu ko menene sai ya daina abin da yake yi wa qala sai ya ce sai mu koma sama subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi
والملائكه من خيفتي wannan shi yake fada ba marfu'i bane ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi abdullah ibn zubair yana cewa subhanallazi yusabbihu ar-ra'd bihamdi tsarki ya tabbata ga allah wanda ra'd na yin tasbihi wajen ambaton allah kuma yana godewa allah yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal malaikatu min khayfatihi malaiku ma suna tasbihin allah kuma suna cikin tsoron allah dukkan kamar da wata ayat allah yana cewa wa in min shay'in إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه باب وان مخلوق فاتينا والله تسبيح رعد دي كاكي جنس آوان وصوصك جاء ملائكة نيكي جيدا رعد سبوچنا سبوچنا وصوما سكا جاء رعد ما سونا ملائكة وصوما سكا جاء وان ننس آوان زام جيدا سبيدا حلوة دي سكي اها على أيم يسبح الرعد بحمده يسبح الرعد رعد ينا تسبيه وينا واتو ينا مي غودي والله سنن ملائكه سنا تسبيه سنا غودي والله من خيفته اهال واتو سنا واتو ماسو صورن الله سبيدا تسننن صورن سا سي متين يفدي هكا كاي لفظين اذكار كما كاي كو يد لفظين قران تو اذن اكا سامو فريفا يا زامي سي مو فيتا فيلي با muje muy sallar rokon ruwa salatul istisqa to idan muka fita salatul istisqa wace irin addu'a zame shine mallan yace min adiyatil istisqa'i daga cikin addu'o'in wato shayarwa neman shayarwa istisqa daga saqa aka dauka saqa yasqi ya shayar zai shayar ko yana shayarwa to istisqa alif da sin da ta din nan saboda neman aka sa kamar kace istighfar neman gafara istisqa'i neman shayarwa Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ma shi rawaito wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma asqina ghaythan mughitha Allahumma asqina ya Allah ka shayar da mu ghaythan ruwan sama mai yawa mughithan wato mai ceto daga igata na'am ruwan sama mai yawa wanda zai cece mu daga halin da muke ciki na fari mari'an mai dadi fa in tibna lakum an shay'in min nafsa fa quluhu hani'an mari'a mai dadi wannan sai masu aure ne suke sanin wannan lafazin mari'an sannan kuma mai ni'ima mari'an mai alhamza shine mai dadi mari'an mai ain mai ni'ima nafi'an mai amfani ghayra darrin ba mai cutarwa ba ajilan da gaggawa ghayra ajilin ba tare da jinkirtawa ba kaga jawami'ul kalim a cikin addu'a takaitatta sai kaga abuwa masu fadi Allahumma asqina ya Allah ka shayar da mu ghaythan wato ruwa mai yawa mughithan mai ceton mu mai tsamar da mu daga halin da muke mari'an mai dadi mari'an mai ni'ima nafi'an mai amfani ghayra darrin ba mai cutarwa ba ajilan da wuri-wuri da gaggawa ghayra ajilin ba tare da jinkirtawa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi wannan addu'a rawin hadisin sai ya ce fa atbaqat alaihimus sama'u sai sama ta yi musu rufi kawai hadari ya hadu a lokacin sai ruwa kamar hadithin Anas ibn Malik na lokacin Juma'a na'am malam ya'jil la turma da hadithi ya fasara zana ya yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil yaqulu da'awtu fa lam yustajab li hadha su'u adabin ma'a Allah ha دعوت فلم يستجب لي فمن انت انبياء الله يسالون الله 40 سنه فهو كذلك ولا يستجاب لهم الا بعده نفطان غاني تنبيه دي اكن تكاني wannan hadisin da wani hadisi da yake cewa ana ansawa bawa addu'an sa matakar bai gaggawa ba wannan kuma yana cewa da gaggawa ajilan da gaggawa ya zamu yi za su mafita wancan hadisin ma yayi mar mafita yace mutum zai ce na roki Allah bai ansa mun ba shine gaggawan da ba a so
ba wai ka roki Allah kana sauri ka Allah ya biya maka bukata take ba shine laifin ba kace kai addu'a ba ansa ba sai ka bar addu'a kuma akwai rashin ladabi tare da Allah tunda annabawa Ibrahim alaihi salam shekara nawa yake roƙon Allah kafin Allah ya biya masa bukata ga Zakariya ga Ayyuba dukkan su muka ji kisoshin su zamu ji cewa sun dauki lokaci kafin su roki Allah ya biya musu bukatunsu a dai addu'ar kuma daga Anas ibn Malik ne aka samu wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma aghithna ya Allah ka cece mu ya Allah ka cece mu ya Allah ka cece mu wannan kana idza da'a da'a salatan kenan sau uku yana nata wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim ne suka rawato shi addu'ar mu ta gaba hadisi ne da muka samu daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi النبي صلى الله عليه وسلم ينا الدعاء ينا شوا اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت اللهم اسق عبادك يا الله كشاهد باينك دك مباينك نك شاهد وبهائمك دكما دبو بينك دك ملكينك وانشر رحمتك الله كي واتو يادا رحمرك معنى كوانزد رحمرك أتكين أسا وأحيي بلدك الميت الله كرايد كثرك هذا تمشي دمين وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت ذاك قد أساتها موت أينزو إنك أي شوك باتة في توبة تو أما إذا أكل روافة أنزلنا عليها الماء اهتزت سيتا جرجزة سيتا موتا سيتا كمبرة سيتا سرد أهلت سبيد هكا وأهي الله كرايد كثرك هذا تمشي wannan hadisi ruwaya ta Imam Abu Dawud wa hasanahu al-Albani Sheikh al-Albani ya hadisi sahih ne a cikin sahih sunan Abi Dawud wannan kenan addu'a da zamu yi yayin da muke neman Allah ya saukar da ruwa to me zamu ce yayin da ruwa ke saukowa kuma addu'a idza nazala al-matar addu'an da mutum zai yi idan ruwa ya fara sauka ruwa na saukowa me zaka ce hadisin Aisha radiyallahu anha tana cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى المطر قال النبي صلى الله عليه وسلم إن يقع أن فعل سوك الدروة سيتي اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا يا الله كسنيا زما رواني من أنفاني صيبا إن أنا صببنا الماء صبا روا من سوكوا سوكوا من يوا زما تو من أنفانيكما باروا من أنفانيكما أكيدوا عليكم السلام wani namba 172 din nan a wannan namba na gaba din nan karami wannan numban in ka duba lamba uku ba to in ka zo kasa sai ka duba lamba uku anan kasa zaka ga al-bukhari ma al-fathi zai nuna maka inda aka dauko addu'an ne mai yiwa kana so ka yi bincike game da sharhin hadisin ne ko waya rawaito hadisin ko yaya ne karin bayani da kake so sai ka koma shan an yi mana aiki duk sun yi sauki mu dauka mu karanta shine aiki yanzu wani zaka tambaye shi kana da hisnul muslim a gida sai ce me hisnul muslim kuma bai sani ba shi yana so ka ce mar kana da kawaidi a gida wannan kawaidi ma wani bai da shi ba wannan hadisin kuma adh-dhikru ba'da nuzulil matari wancan yayin da ruwa ke saukowa za ka yi wannan kuma bayan ruwa ya gama sauka a cikin saukar ruwa akwai wani hadisi da ake abin nan a cikin addu'o'in da suke zuwa lokacin da ake an san addu'a akwai yin addu'a yayin da ruwa ke sauka to wannan hadisin da can ina ta magana a kan shi to amma da na bincika na tarar da hadisin akwai yankewa a tsakanin rawi da to a cikin asalar asbahi bayan wato an gama ruwa cikin dare an yi ruwa cikin dare da aka dauke lokacin sallah yayi da aka zo aka yi salar asbahi aka sallame annabi sallallahu alaihi wasallam sai juya ga sahabbai ya kalle su yace atadruna madha qala rabbukum kin ko kun san menene ubangijin ku ya faɗa suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam Allah da manzon sa su suka sani ba mu sani ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace to Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun a cikin bayana yau wasu sun waye gari wasu suna masu imani da ni wasu kuma sun kafirce mu
فأما الذي قال متنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكواكب mutumin da yace an yi mana ruwa da ni'mar Allah da faralansa to wannan shine wanda ya imani da ni wanda kuma ya kafircewa taurari amma wanda zai ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa zalika kafirun bi wa mu'minun bil kawakib wanda zai ce an yi mana ruwa saboda tauraro wa kaza to wannan yayi imani da tauraron ne ya kafircewa Allah saboda haka malamai sun yi bayanin idan mutun ya ga abin nan zai ce an yi ruwa lokaci kaza ko kuma lokaci kaza za a yi ruwa abu biyu ne na daya mutumin da zai rata yadda saukar da ruwan a wannan lokacin ko a wannan abin ko ga tauraron in dai tauraron kaza fito za a yi ruwa me yasa ai tauraron zai kawo ruwa to wannan ya kafircewa Allah amma wanda zai ce saboda gwaji kullun in wannan tauraron ya zo ko kuma lokaci kaza yayi to za a yi ruwa don wa'annan alamu da ke gani yana mai imani cewa Allah yake saukar da ruwa amma yace in lokaci kaza yayi za a yi ruwa kamar yanzu masu ya karanta yanayi na'am kawai ba suna da sanin wannan kamar a ce Jabba a rasan ko menene to kaga wannan jarrabawa ne wato in sun zo wuri kaza za a yi ruwa suna masu imanin Allah nake saukar da ruwa in haka ne malamai suka ce haka din makaruhi ne amma in suka rata yadda saukar da ruwan ga wannan tauraron to sun kafircewa Allah shine malamai karshe da suka ce mutun ya kame domin lafazin baya da dadin fadi ina fata an gane aras kamar ma ake ce marko wanda in ya fito ba a yin ruwa wai yana shanye ruwa ko to wani lokaci yana nan kuma za a yi ruwa saboda haka ba da tasiri na wannan din ilimi ne jarrabawa ce abu ne wanda zaka ganshi an yi gwaji an gani kuma ayoyi sun tabbatar da haka ayoyi da suke magana akan Allah ya aiko da ruwa wato wahu alladhi yursilu as-samaa'a riyaha ko bashiran bayna yaday rahmatihi ba wannan ba يرسل الرياح مبشرة بين باون نمبر أقل ذهابا ثقالا سقناه إلى بلد ميت وانا لك أبني إكبيك فاروة كان إسكا درانا دكوغي ها دسنا دا contribution أوجن حدا روان يتاشي سنية جي حدو دو وانا أجربا أكما لما ينا مسلين چي وانا ذاتو نونا مكا يد آيو يسكي دا مارا مانا تفسيري نداء دا كمان يقولون سو ما أبغى تين وانا تفسير كبير الإمام فهر الرازي فهر الدين الرازي ده سولن سو سكاي بياني يد أبغى كي كسر جواب ترى وانا سكاي كمان وانا إلي مين با إلي مين وان ده دام أنا أنا مسلمش أما سو إذا سكاي لو كي إلي مين مسلمش سيس كافر تدش وان ده كاو إلي مين سيس غوجي سونش كوكما سو تشنج سونش ده كنا مسلمين يا كوما كمان نكافرش سيس لو كتير وسون سكاي كاو إلي مين سو إنجا تنكاو هديش amma yawanci ilimi daga musulunci da musulmai suka tashi ina nake annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan mutun ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi an yi mana ruwa da falalar Allah kuma da rahmatsa saboda falalarsa da rahmatsa Allah ya yi mana ruwa to wannan shi ne abin da ya kamata mutun ya faɗa wannan ba wai lafazin ne annabi ya ce mutun ya faɗi haka ba a sigar hadisin wanda yayi imani da Allah wane ne shi shine mutumin da yace mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi saboda haka kenan sunna ne mutum ya fadi haka mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi an yi mana ruwa da falalar Allah da rahmatsa min adiyatil istisha'i to mun yi addu'a Allah ya kawo ruwa a can ko ana ruwa mun yi addu'a bayan an dauke ruwa mun yi addu'a to sai kuma aka dinga yin ruwan har yayi yawa fa
gine-gine sun fara rushewa angoni irin zuwa daga nan nan da kirkake fita eh to su lalle ciki da zagere da sauransu inda in ana damina zaka ji tausayin mutane to in ruwan yayi yawa sai da mutane sun kasa fita harkokin su ga addu'a da za su yi istisha shine ne addu'a domin Allah ya tsayar da ruwa sai mutum yace Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma ala al-akani wadh-dhirabi wa butun al-awdiya wa manabit ash-shajar Allahumma hawalaina hawalai jam'u min hawl hawl kuma shine gefenka ya Allah ka kai ruwan nan sassanin mu gefe gefen mu wala alaina ba ga kanmu ba mu mutanen gari Allah ka dauke mana ruwa ka kai ruwan nan can daji inda aka yi noma akai su gonaki da koguna da koramai da duwatsu Allahumma ala al-akami ya Allah ka kai ruwan nan zuwa akam menene akam tudu ne tuduzi na duwatsu tudu kasa kasa mun karanta bukhari akam shine abtal al-murtafi kasa rerei mai tudu shine al-akam az-zirabi shi kuma duwatsu irin kananan duwatsun nan sunan zirab butun al-awdiya shine wato butun jam'un na batun cikin me rafi me rafi jam'un su shine audiya rafuna ake cewa ko me rafi jam'in sa da yawan rafi ne ake cewa rafuna na ko rafuka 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 zai fi ba rafuna ba a rafuka rafi korama koramai korama wajen da ruwan yake yake kwanciya haka kamar tarki baya gudu rafi kuma wajen diban ruwan kamar idan jirin kare ne eh eh na to wannan dai shi ake nufi butunul audiya na ko to wa manabitu shajar da kuma manabitu shajar inda wato itatuwa suke fitowa kamar abin nan eh eh inda itatuwa suke manya-manya da yawa Allah ya juyar da ruwan can ba nan cikin gari ba na na audiya jam'u ne na wadi wadi ne wadi kuma me ne wadi shine wannan abin da ke koro wanda ke tsakanin dutse wani kuma hanyar magudanar ruwa ke a shine to sai mu addu'a Allah ya mayar da ruwan can a yayin da ruwan yayi mana yawa a cikin gari to in lokacin damina ya wuce ko kuma a cikin damina sai muka ga jinjirin wata me zamu ce manabitu shajar shine inda itatuwa ke tsira daji kenan manabitu jam'u ne na manbat al-makan alladhi yanbutu fihi ash-shajar du'a ru'yatil hilali addu'ar ganin wata in muka ga jinjirin wata wace addu'a ya kamata mu yi hadisin abdullahi ibn umar ne radiyallahu anhuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga jinjirin wata yana cewa Allahu akbar Allahumma ahillahu alaina bil amn Allahumma ahillahu alaina bil amn wato ya Allah ka sanya shi ya zamanto mana wata wato na kwanciyar hankali al amn kwanciyar hankali wal iman da kuma imani wata ne da imanin mu zai karu ba raguwa ba والسلامتي دكما أمنتي والإسلام دا مثلنتي والتوفيق لما تحب ربنا وترضى دكما توفيق موافقة داتي واكو مزاما منا دا موافقة دا داتي وا لما تحب قدك أبين دا كاكي سوى ترضى كما كاكي يدريش معنى ألا كدات دا مو أتكوان نواتا نفركو مسامو كونتير هنكلي مزاما منا دا كالو الإيماني دا زمن لافيا دا مثلنتي da ya dacewa da aikata ayyuka da zamu samu yaddanka ya Allah rabbana rabbuna wa rabbuka Allah ubangijin mu kuma ubangijinka shine Allah anan kana magana da wa da jinjirin wata rabbuna wa rabbuka Allah bayan ka roki Allah Allahu akbar Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman was salamati wal islam wa wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda wannan kai addu'a ka roki Allah kenan alkhairi a cikin wannan watan sai ka ce rabbuna wa rabbuka Allah ubangijin mu ubangijinka shine Allah anan kana nuna shi ma halitta ne
bayi da komai la yu'ti wala yamna'u kowane wata duk lokacin da wata ya tsaya ru'yatul hilali ai yace amma abin mu takeici ba mu da himma na ganin wata yanzu yanzu kwana wata nawa ne take ga ana mutu kullum muka zo darasi ba haka muke yi ba uku ne biyu ne haka yau hudu ne ba mai cewa uku yanzu to kaji ga akwai masu biyar amma inda aka himmatu da abin kaga kwana 28 ga wata sai a sanar a gidan radio ne a ina ne ana cewa hukuma tana cewa musulmai su duba su kula da ganin wata duk wanda ya ga wata kuma ya sanar da jiha kaza ga number telephone kaza ka sanar da su cewa eh kaga wata a wuri kaza a lokaci kaza wannan kowane wata suna da wata na arabiya na kalenda yana nan wannan saboda a san kwanan wata na aiki ko alƙawari ko menene wannan za ku yi amfani da shi amma wajen ibadun ku fa to dole ku yi amfani da na sama ba na kalenda ba bai shine farkon lokacin da ka ganshi ko da kwana uku ne sai kai addu'a ba wai sai ranar da ta fito ba yana nan inda yana jinjirin wata har yanzu sunan sa me al-hilal sai kai addu'a aiwa wannan malam muhid abdul salam bari a cikin wakatul insan min al-jinn wa shayatin aiwa fuskoki guda biyu amma bai nuna cewa makaruhi ne ko haramu ne ko kaza ne ba ka duba wannan majmu'a wannan yake da suna al-azkar na al-imam an-nawawi ya kawo innan maganganu malamai din da kuma rashin fadin yafi din na'am sosai yanzu haka ma ana gani ai za a ce za a yi ruwa a wuri kaza lokaci kaza sai kaga lokacin yayi ayi iska mai sanyi sai a dauke ruwan ka gani saboda haka wannan duka shi shige ne rashin himmatuwa da wannan abin shine aula wannan shine aula kamar wani lokaci zuwa wani lokacin a larabci ake kiran fasa hilal duk lokacin da yake jinjiri bai girma ba a karamin sa hilal in yazo yake cika ana ce da shi kamar wannan shi badr sai ya cika daren 14 13 14 15 din nan badr shine wanda ake ta ayyamul bid da annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumin sa wannan shi addu'a mu ta gaba addu'a inda iftar as-sa'imi yayin da mai azumi zai bude baki zai addu'a haka ne ina miki na'am hadithi na abdullahi ibn umar radiyallahu anhuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah dhahaba adh-dhama kishirwa ta tafi kishiya tafi yayin da kazo kai bude baki ka sha ruwa kaga baka da damuwa hankalinka kwance ko dhahaba adh-dhama kishirwa ta tafi wabtallat al-uruqu kuma jijiyoyi sun samu yayyafi na ruwa sun jiku jijiyoyi sun jiku wabtalla ibtilal shine jikuwa al-uruq kuma jijiyoyi in ka sha ruwa ba sun jiku ba ciki da waje wa thabata al-ajru insha Allah kuma lada ya tabbata in Allah ya so lada ta tabbata in Allah ya so to amma hadisi mai lafazin Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu mursal ne Imam Shafi ya kawo shi cikin litaf ta al-umm mursal ne daga Mu'adh ibn Zahra yace anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa lam yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa laysa huwa bi sahabiy wa mursalun minhu sahabiyun saqat addu'a ta biyu Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in an taghfira li
ya Allah ina roƙonka, wannan addu'ar ma mauquf ce, ya Allah inni as'aluka, ni ina roƙonka, bi rahmatika allati wasi'at kulli shay, ina roƙonka da rahmarka, saboda rahmarka da ta yalwace kowace irin halitta, wasi'at kulli shay wa rahmati wasi'at kulli shay, azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulli shay, azabata zata riski wanda na so daga cikin bayi, amma rahmata ta yalwace kowa, mumini da kafiri, fajiri, wane ne, duk a duniya suna ciki, amma kuma a lahira kuma khalisatan yawmal qiyama, an taghfira li, ya Allah ina roƙonka ka gafarta min. Idan ka zo ƙasa rakam na biyu, akhrajahu ibn majah, ko ibn majah ne ya kawo wannan hadisin, yace min du'ai abdullahi ibn amr radiyallahu anhuma, abdullahi ibn amr ne yake wannan addu'ar, wa hasanahu al-hafiz fi takhrij al-adhkari, al-hafiz ibn hajar al-asqalani yayi wa al-adhkar na imam an-nawawi takhrij, to wannan takhrij din ya kawo wannan bayani, du'a qabla at-ta'ami, addu'a qabla at-ta'ami, in ka zo cin abinci kuma za ka yi addu'a, ba kawai kana jin yunwa ka zo ka kama abinci kana ta tura loma ba. Hadithin Aisha radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa idza akala ahadukum ta'aman, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku zai ci abinci, falyaqul, yace bismillah, yayin da ka zo za ka ci bismillah, fa in nasiya fi awwalihi, in ya manta fa a farkon cin abincin, falyaqul bismillah fi awwalihi wa akhirihi, a ƙarshe sai ya ce bismillah ga farkon abincina da ƙarshen abincina. Shikenan shaidan da yake cin abincin nan tare da kai da ya ji wannan sai ya dinga amayar da abin da ya ci. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya zo yana cin abinci bai ce bismillah ba, Annabi yana kallon shi sai ya zo ya ce bismillah a ƙarshe, sai Annabi ya yi dariya yace wannan tunda ya fara cin abincin tare da shaidan suke ci, amma da yace bismillah a ƙarshe sai shaidan ya amaya da duk abin da ya ci din, in dai ka ce bismillah to ba rabon shi a ciki. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan mutum ya zo zai shiga gida bai ambaci tsoron Allah ba, shaidan zai ce da ƴan uwansa adraktumul mabita, kun samu wurin kwana, in ya zo cin abinci bai ce bismillah ba sai ce adraktumul mabita wal asha, kun samu wurin kwana kuma kun samu abinci ku ci ku kwana, sai kai ta mafarki kana ihu kana wani shure shure, makwata su zai mai faru sai ce wallahi mafarki ne ba ambaton Allah, saboda haka ambaton Allah shine zai zama to kariya tsakaninmu da shaitan, idan masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. A dai hadisin kuma na gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man at'amahu Allahu at'ama falyaqul, man at'amahu Allahu at'ama, duk mutumin da Allah ya ciyar da shi abinci ya ce Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, Allahumma ya Allah barik lana fihi, ka sanya mana albarka cikin wannan abinci da muka ci, ya zama abinci ne na alkhairi, yana daga cikin alkhairin abinci ka samu karfin bautawa Allah a ciki, ba ka koshi ka saba wa Allah ba, ba ka koshi ka dinga cuza wa mutane ashir ba har ka zo kana jin yunwa, ko kuma ka zauna kana ihun da bai amfane ka cikin addinin ka ko duniyar ka, sai kuma ka ce Allah wa at'imna khairan minhu, ya Allah ka ciyar da mu abin da yake wannan alkhairi, kullun abin da yake wajen Allah shine mafi alkhairi, to ka roki Allah ya baka daga mafi alkhairi. Wa man saqahu Allahu labanan, kuma duk mutumin da Allah ya shayar da shi madara ko nono, laban nono, madara kuma ana ce da shi me halil, halil shine madara, laban nono, kindirin kuma fa zabadi, zabadi ina muke, wa man saqahu Allahu labanan falyaqul, in Allah baka nono kasha kace Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu, Allah ka sanya mana albarka cikin wannan abin nonon da muka sha kuma ka kara mana, la ya shay ba'dahu, wa man at'amahu Allahu at'ama, wanda Allah ya ciyar da shi abinci zai yace kenan ka ci abincin, ehe zaka ce, amma akwai addu'a da za ta zo kuma bayan ka ci abinci a cikin qabla al-akli yace na
ya wadatar ya wadatar duk lokacin da mutum ya niyyar kwanciyar bacci dare sai kai addu'a da zakai ka kwanta don ka kwanta a waje lokacin da zaka shiga daki kuma ka sake wata addu'a ba haka bane sai dai in ka farka akwai addu'a da zakai man ta'arafil layli sai mu kuma wancan hadisi kace la ilaha illallah wa la sharika lahu wa lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar annabi yace in kai su bin nan ka roki allah ga bukatar ka allah zai biya maka in kai alwala kai sallah za ka karbi sallar ka amma ba wannan ba ba za ka ce ka take jaddada addu'ar bacci ba ko da ba wannan ba misali ka kwanta kai addu'a ka kwanta kafin bacci ya dauke ka sai wani yazo ya maka magana ko ya nemi wani abu ka bashi ko ka karbi wani abu a wajen shi in ka shiga daki ba sai ka take yin addu'ar ba wanda kai din ta wadata na wannan in ka tashi kenan gaba daya amma misali kana cikin bacci ka farka ka dauki ruwa ka face hancin ka ai ba bacci ya tafi kuma in ka tashi daga bacci annabi ya faɗa lafazin hadisin ai yace fa inna shaytana yabitu fi haishumati shaytani yana shiga ya kwanta a cikin hancin ka sai da haka ka sheki ruwa ka face don ya fita ونفس هو طعم الإخوان جار الزهر إليك رغبة ورهبة إليك نعم فمت عليه مت على الفطرة فا إيه يذم آخر ما تقوله آخر ما تقوله عندما تنام شيك أنا إنك تعيش كم كثاك كرنت ونن الدعاء أقوى أقوى أقسم أمر يد كاي بياني بابو يا جو سكب كم كثا كتابو تتو كاريك كاي الدعاء كأقنتا kuma ga wani ya sallama sai ka koma sai ka sake yi akhir ma kunta kai ka riga ka kwanta abinda akhir ma ta kula a cikin harkokin da zaka yi ka riga ka yi ka zo ka kwanta shikenan in wani ya zo ya tayar da kai ka tashi ka fita ka koma ba sai ka sake jaddadawa ba wannan da ka yi ta wadatar sai dai in zaka yi don kana so wannan wani abu ne addu'a ina muke عند الفراغ من الطعام كو wannan kuma addu'a ce da mutun zai in ya gama cin abinci mai yau zamu tsaya kan wannan mutun zai ce Allahu alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwah in ka ci abinci ka koshi ka sani ba dibaraka ce ta baka ba ba da karfin ka ka samu ba nawa suka fi ka karfi suna jin yunwa nawa suka fi ka dibara neman kudi suna jin yunwa sun yi sun kasa samu sai ka ce to alhamdulillah na godewa Allah godiya ta tabbata gare shi alladhi at'amani hadha wanda ya ciyar da ni wannan abincin da nace wa razaqanihi kuma ya arzuta ni shi wannan abincin min ghairi hawlin minni ba tare da wata dibara ba daga gare ni wala quwwatin ba kuma tare da karfi na ba ba dibara tace ta bani ba ba kuma karfi na ne ya bani ba wannan hadisin ashabus sunan ne suka kawo shi banda imam an-nasa'i kuma hadis ne sahihi kamar yadda yake a cikin sahihi na sunan at-tirmidhi addu'a ta gaba annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillah hamdan katiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah hamdan katiran godiya mai yawa tayyiban daddadan godiya mubarakan fihi mai tarin albarka mai yawa a ciki غير مخفي با tare da wato an wadatu ba gabarin sa ma'ana ba a wadatuwa da Allah wajen arzuta bayin sa ko kuma cewa ya wadatu babu wala muwadda'in kuma ba a rabuwa da shi muwadda kamar ma wadda'aka rabbuka min alwada muwadda ba a barin Allah mutum ba zai ce a ya wadatu daga arzikin Allah bari in bar arzikin Allah in je in ci na wani babu shi ban kwana da shi ka bar Allah ka ce kai baka neman nashi ba zai yiwu ba wala muwadda wala mustaghnan anhu kuma ba a wadatuwa daga Allah wancan makfiyin ma'ana muka ce mutum ba zai ce ko kuma wajen arzuta bayin sa wasu ba za su ce bari a wadatu daga Allah mun ku zo mu arzuta ko ba mu iya yin haka shine makfi abinda Allah ya isar wa mutane ba wanda ya isar musu an gane nan kuma istighna shine wadatuwa mutum ya ce ba ruwa na da arzikin Allah to nawa zaka ci ina zaka samu
zai yi kafin tsakanin sama da ƙasa numfashi zaka samu wata iska wanda ba ta Allah ba har ta oxygen da ake sa mara lafiya ai na Allah ne saboda haka ba mu wadatuwa daga abin da yake wajen Allah rabbana shine ubangijin mu alhamdulillah zamu tsakaita anan insha Allah sai darasina gaba bi mashi'ati Allah subhanaka allahumma bihamdika inshallah la ilaha illa anta na'am astaghfiruka wa atubu ilayk ها ها على شروني با شيتو لفظ دي غنالا ندو با بي سرون او سريو غني على رو غريني دي ماي ندو با سرون بي لفظ دي على رو عسكر غنا نيا خبس اما على سريوني با ها دي دي سريو دي با اما دولي اي لفظ سريو يري غنم على رو غريتو دي سودو ha wane da yayi a umra da nufan limiya sha sirini min dia kur kuma ro ambe go zen alan sirini ya sai wuda alan sirini ya awanga yar ma yin kusan kwa sun shi da alan sirini ya aiwa sirini da kunan ni sirini da Hausa dalgi dalgi ya kan rin zorutiya sirini shine wato kamar kana bin gindin mutun ya baka wani abu ya baka wani abu har yanzu bai baka ba a'a wato da bai baka din zaka ce ni fa har yanzu wannan mutumin da bai bani abin da nake so ba tuhuma a'a tuhuma ai nau'i ne na zargi wato kana tsammani wani abu a gurin ka har yanzu bai baka ba kana nema bai baka ba kuma wannan mutumin kana ganin ka cancanta ya baka tsammani kuma a gurin ka cancanta don kusanci dan uwa ne ko kuma abokin ka ne kaza kaza kana jin ya kamata ya baka bai baka ba na kana tsammanin abun a wajen shi eh to amma dai a cikin tsammanin kuma akwai dan zargi da kake masa saboda me yasa bai baka wannan abin da kake so ba baka dauke wani abun ka bare har yanzu ka dauke masa ba eh kana masa murka dan ya baka ba a a ko ka zo ka roke shi ne ya baka haka kawai misali a ce matarka in ta nemi abu a wajen ka ta dace ka bata in baka bata ba ya za ta ji abin da take ji din nan sunan sa siriyu dukkan mun garan gauri ne muka hadu na akramaka Allah mai tambaya yana cewa Allah gafarta malam menene hukuncin kashe jibo kizo don naji an ce wai yana jawo talauci kana yana jawo talauci gashi yana cikin abinda suka suke gida kuma an ce a kofar kogo lokacin da annabi ya yi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ita ce ta rufe a kogo wannan zargin yana da aka magana uku kenan na daya gizo gizo an ce tana kawo talauci wannan magana ba haka bace musulmi a cikin aqidarsa kullun alkhairi da sharri bi yadillah ya samu Allah ya bashi bai samu ba Allah ne bai bashi saboda haka wani abu zai kawo talauci babu shi sai kace abinda zai kawo talauci shine ka zauna a gida baka fita ba amma in ka fita ka nema arzikin ka nan wajen Allah zaka samu sannan da lafazin da yake cewa ga sunan a gida din wato yana nufin kamar suna sa datti a gida kenan ko kuma ana tare da su a gida shine abin da na so in fahimta a ba datti bane kamar dabbobin gida haka yake so ya kwatanta ne ko wani abu wanda kuna tare da su kullum wannan baya daga cikin abin da za a ce kuna tare da shi a gida saboda haka ba za ka gusar da su ba ba wata alama da kuke tare da su